APC. Nigeria. Kaduna State. Kaduna State. Kaduna State. Kaduna State. Kaduna State. Kaduna Central. Kaduna Central. Doka. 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 Kaduna North. Ina ma yan uwana matasa ban gajiya. Ya kuri ga sunan zuwa ga sunan zuwa. Chairman aiki. Za a gama yanzu ga sunan zuwa. Chairman Shama nake. Ina ma abokina Dadi Man Councilor Shama Ward. Ina ma mai gidan ruwa. Mai gidan ruwan fitina a bada aiki. Ina ma da amana na malam shehu gaisuwa duk da ban gan shi ba yi wace gashi. Da duk sauran ga zama ina da kaina da duka wanda suka zo don suka haɗu da Allah ya saka muku da alheri. Amma na wuri ko makara dama siyasa ta ga zuwa da ba za mu ɓata lokaci ba godiya na zo nan kuma abin da ya burge ni duk da nan wajen matasa ne a shagon komai a nasi ba wani rigima ba zan fara roƙa alfarma wajen ina ga Aminu ya yi magana ba san da ba. Aminu ya ji muku da muka so wanda bai shirya bunku ba a ya ba Aminu nan a shirya muke fada wani sai ya je wani waje a shirya ke hanyar kwalejin bangar siyasa gaskiya ne to nan gidan da ba a banga a shafa gaskiya ne gaskiya ne abu doka a yaba tsakani da Allah ya many opportunities kuma za mu taimaki kowa bisa kokarin ba za mu guji ba za mu gina wakilci kuma wasu a cikin kuɗi don lokaci ya zo irin su ne gidan ruwa za mu samu sun gani man su za mu ce ma a layin nan wani matashi ne za mu ba amana kuma ya rike matasa amana don Allah ku kawo mana shi amma duk wanda ya ji zai banga dama abin da ra'ayi ne ya je wani waje ni tsarin mu da addini Allah ya saka mu na ji daɗin maganar da Shaba Future Awareness suka yi what I will suggest yanzu tun daga zama ya kawo ku a madadin yayan Malam Sani Rabi Bako za mu gwada da Aminu za mu gwada wani abu da dan mu ba kujeran muke kai ba amma muna son mu nuna akwai abubuwan da za mu dan iya yi kafin ba kujeran zan sa honorable Aminu a da shugaban kudin mu su ba ku 250,000 naira ya amfani da abokan ku tallafa ma matasan ku ɗauki information ɗinsu in ba a coordinator na shi ne gidan ruwa amma insha Allah zuwa hikima za a yi wani muka gama nan ba sai da hayaniya